Jama'a mutanen Borno gaba daya assalamu alaikum. Yau aka waye gari ranan Ladi mun tashi wani hali wanda ba dadi. Babban kasuwa mu wanda ake kira shi da Monday Market wuta ya cinye shi gaba daya. Gaskiya ba mu ji dadi wannan abun ba. Mun bakin ciki ne. Don saboda haka ina nuna ma duk wannan mutane wanda wannan abu ya same su ina aika musu gaisuwa na su yi hakuri wannan abin daga Allah ne ya tashi abinda Allah bai yi ba mutum ba zai yi ba za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hakika akwai wahala mutum ya tara dukiyar shi shekara 20-30 kwana daya ya zama babu to shi Allah dama duk abinda ya ajiye mana za mu yi hakuri insha Allah gwamnati Borno zai tashi ya tsaya da wuri ya kawo wani matakai wanda zai kawo sauki ma wannan abun matakai na farkon da zamu dauka shine zamu ajiye committee wa tabbatar su waye ne wannan abun ya shafe su na biyu shine ni zan tashi in je wajen shugaban kasa president Buhari in kai mishi kukana don saboda tallafa mana na uku zan je in bi manya mutane a Najeriya in je ne bi gudunmawa mu tallafa musu na hudu kuma zamu dauki mata kan da hutan nan da yana tashi a Maiduguri ba sau daya ba sau biyu ba Monday Market wannan mu san me zamu dauka wannan abun nan gaba kar ya faru ko kuma mu samu sauki na biyar insha Allah daga yanzu na bada kudi biliyan 1 ma mutane kasuwa wanda wannan abun ya shafe su don saboda da gaggawa su samu ko abinci kafin gwamnatin tarayya da gwamnatin state din yayi wani abu ayi wani abu jama'a ina kiran ku ayi hakuri wannan abun karama da shi siyasa ba abinda wannan abun ya same shi da siyasa mun da market ba sau daya wannan abun ya faru ba sau biyu ba illa da zamu roki Allah wannan abun Allah ya kawo saukin shi kuma Allah ya sa kar ido mu ya gani na gaba to na sake gaya muku ayi hakuri insha Allah zamu tashi mu tabbatar zamu wani abu committee zamu ajiye kuma manyan mutane mu da ake duk zamu kira don saboda mu zanna mu tattauna da su assalamu alaikum.